Amadin farko amadin tsakiya amadin karshen nan da ya kiran abu daga rabbu. Jalla mai farko rabu mai tsakiya rabana kai ka nufe ni bai dukan dole na tsara kare tsiranka tun da kai ka iya kuma daɗin ka ubangiji da kai waken kira sada 'ya'yansa su suke shirya kuma soyan da suke riko da su babu larura. Amadin farko amadin tsakiya amadin karshen nan da ya kiran abu daga rabbu. Sa sahabbansa masu kyan aniya su suke yi wa rasulun rabbana ya musu shaida har waliyansa masu tarbiya masu sa abdi ya gane rabbana ni ne shaida ga su tijjani mai tijaniya madarikar da ta zama abar cikawa da shahada. Baba in yasi gada mai faira mai kwaranyan da silarsa ne a yau ba mu da ganda shi hana gausi kaka allura kuma soyan da ka nuna so da kaunar mahmuda shi hana gausi ga mai larura wanda ya zauɗa gun alsharkawi babu saranda. Amadin farko amadin tsakiya amadin karshen nan da ya kiran abu daga rabbu. Yakuban hadara gada mai zuhudu shahana abdullahi masu yin kyautar lubbu dan aliyin nan naka mai ahadu wanda ke wanke ruhu kanmu in sun yi zunubu na maulati gada ke fardu na taho gunki farin cikin masoya mahamudu. Amadin farko tun a yau kalamu shi yana nan a cikin ubangijin Hauwa da Nuhu lahu babu ita babatin alamu babatin ma wani ɗan ta haliki mai kafa murhu shi ya zan farko faruwar alamu shi ya girme Jibril babu mai yi mini ihu. Amadin farko amadin tsakiya amadin karshen nan da ya kiran abu daga rabbu. Shi ya zo tsakiya nan cikin duniya shi ya zo fas amaro fa har yake tijjaniya gashi nan Ahmad futuhi mai yarwa gashi nan Ahmad Hamidun uban kyawun niyya gashi mai tibtib da tibmu dan juya kuma dandan da muke ga mai sababin ishiriya. Shi ya ƙara zuwa ya ba mu tarbiya shi ya zo mana attakiri su farce ta juya gashi nan har yau a nan cikin duniya na sani dai shi ne harazimin nan da ya juya kumbatin karshen sa ba a jayayya in na ce muku koda a yau yana nan kun shirya. Amadin farko amadin tsakiya amadin karshen nan da ya kiran abu daga rabbu inda babu su ba shi kaifiya ko da suna ko babu zatina nan ku fahimta kaga ko na ce ba shi gaibiya kaga ko na gina ce hakan wasu ba su fahimta shi yake tasarifin abin da ya yi niyya in ya so sai Allah ya markamar za a fahimta. Kumbatin karshen sa za mu dan juya za mu gane karshen sa babu sai mu ku fahimta samuwarsa a karshe a nan ta dan juya sai ta zo mana tamkar ababuwa za ya fahimta ya kasance akwai kamar sa ce ta iya wa yake samun mu so shi banda shi ya ka fahimta. Amadin farko amadin tsakiya amadin karshen nan da ya kiran abu daga rabbu. Allah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah ya Allah la ilaha illallah hasbil muhaimini wa hasbil waqi hasbil qadim Allah wa hasbil baqi subhanahu ya khudhu ma yuwadda'u wa laysa lil abdi suwahu mudda'u bihi intasarti innani maghlubu wa lil
ما تريد أرى الأبيد كيف تقهر المريد وكيف تنذر له ماذا يريد لتنتقم من العدو هنا وخذوا إنه يعادي الدين لا تبقي من أثاره الليادة فقد وقع وعلمنا الإنادة أبونا قال وامطر عليه مدار سوء وهما لديه ولتؤدني سؤلي وزنيني خيرا ولتكسر مدى المسور ميرا نعم الجليل ملجأ وسندا إن بكي أمرا دعوت السمدا أسأل نصرا قريبا يكفي كل الإيدا والعبد هذا وكفي متين يا متين يا متين بك استجرت حيث ما أقول أقس بين داري أن ضعيفا لم يقع عن شيء ولو كفيفا لا علم لا ولا ولا جاه ولا حول ولا قوة للعبد ولا وكيل يا وكيل يا وكيل أنت الذي تسمع ما أقول قل الذي طلبت منك أجل فإنما أكرت لم تؤجل يا رب بالماهل تمو أسرا وهو الذي قرابه والنصرا لديب سليا على المقتار لديب سليا على المقتار لديب سليا على المقتار وآله وصحبه